Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ya kuma abota za ta shafukanmu na YouTube channel. Ku dinga subscribe sannan ku dinga ƙararrawa domin ta za ku dinga samun sabbin ɗaukanmu da zarar mun ɗaura. A yau ma UK Media Post ya ƙarasa muku labari da ɗumi shi wanda wata ƙungiya da ke cikin ƙaramar hukumar jihar Katsina wadda kuka fi sani da KT Ultimate Squad suka fito kacaukau ɗungurugum suka nuna matuƙar mahimmancin ƙungiyarsu ta yadda za ku ga cewa ta dalilin wannan ƙungiya an samar da ma'aurata, abokai, masoya da kuma ƙawaye da abokai wanda a duk ƙarshen shekara suke aiwatar da bikin murnar shekara da har ma suka yi mata laƙabi da get together. Za ku ga yadda suka fito suka nuna matuƙar kishin ƙungiyarsu domin duk tafiyar da babu shugaba ko kuma babu shugabanni a ciki to akwai matuƙar matsala a tattare da ita. Za ku ga yadda suka fara aiwatar da siyasa ta ɓangaren First Lady wanda ya matuƙar girgiza al'ummar da ke cikin group ɗin. Wannan group ɗin ba a ko'ina yake ba, a cikin Katsina yake. Kuma babban CEO da ke cikin wannan group ɗin shine M Sardauna da kuma vice ɗin shi wanda kuka fi sani da Anta. Za ku ga yadda suka matuƙar fito suka jajirce suka fito suka warware ma abokanan tarayyarsu cikin wannan group ɗin zare da abawa na ganin cewa sun fuskanci yadda ake matuƙar tafiyar da harkar group chat suka matuƙar gwada ma al'umma wannan chat da suke a wannan mafificin group mai suna KT Ultimate Squad yana da matuƙar amfani a tattare da al'umma. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa sannan ku bibiyi wannan lambar da zan tagin ɗinta a cikin akan wannan icon ɗin na wannan page ɗin domin idan kana da interest da shiga cikin wannan group ɗin mai albarka wanda ake matuƙar aikata abubuwan nishaɗi da annashuwa da abubuwan ban dariya kai sai ma ka ganka a ciki. So ka bi wannan lambar domin a saka ka daga a cikin wannan group. Na ba ku lafiya. Kada ku manta fa ku dinga bibiya wannan page domin samun sabbin ɗaukanmu da zarar mun ɗaura. Thank you very much.